Yanzu haka dai an kai Shafi'u Abubakar da ake zargi da kona masallata a Larabar Abasawa kotu, wanda a cikin makon da ya gabata ne matashin ake zarginsa da aikata mummunan wannan aiki, inda ya watsa fetur a masallacin tare da cinna wuta, sannan kuma ya kulle kofar da kimanin kusan mutane 40 a ciki. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce matashin ya ce ya ɗauki matakin ne sakamakon ƙin raba gado a tsakanin danginsa, inda ya ce waɗanda suka zalunce shi ɗin suna cikin masallacin a lokacin da suke sallah. To masu sauraron mu, ku bayyana mana ra'ayoyinku akan wannan labari. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba, sannan kar ku manta ku danna liking tare da sharing. Tashar Arewa 48 TV ta ɗauki ƙudurin kawo muku taƙaitattun labaran duniya tare da kuma shirinmu na zauren matasan Arewa, wanda zai rika tattaunawa da matasa kan sana'o'insu da shoran al'amuran da suke so su cimma a rayuwarsu. Ku dai ku kasance da Arewa 48 TV.